kai ku bani kiɗin gamzaki dan kware diwa baka daji namijin kware shi zani yabawa dan kirki gare kai ga kasanawa mu duka mun yi sansani yan sanda kai rawar gani babin gida Audullahi farin gani adalci ya sa kai farin jini in an kawo ƙara baka wuyar gani shi sa sarkin Katsina ya maka rawani galadi wando kan farko mai kwarjini kai ranar nadinka al'umma na sansani yan sanda sojoji kwastau na gani masu kudi da sarakai su ana gani yan siyasar jiha masu yawa yari mata da yara su kwa suna yiriri an gona bintarimi sannan dangare a fannin tsaro na Katsina dole sa da kai baban gida Audullahi babu kamar ya kai wazirin waka naka na zo in gaida kai gwanina mai saukin kai bai jiji da kai Katsinawa na cewa dai babu kamar ya kai na sarkin Katsina alkhairin ka ke fada birni da ƙauyuka kowa ya jaddada dan sanda mai nasarar aiki ne ko'ina kai hatta kwamishina shi ma ya jinjina dan kai ne biye na sha dole na bayyana yan sanda zaki take makiya ga rigar wuta saka ta ya za a yi wannan dare aka saka to ba tafiya ka zamto ruwan dare wato gama duniya a fagen aikin ka yau dai ka zama jan wuya hatta masu danan sun faɗi gaskiya sun ce fagen sanin aiki kai kaya hakikar dan sanda mai san Najeriya baban gida ka zama dan sandan Najeriya irin ka ke nema kai kowace nahiya ko gwamna Masari yana taiba maka jiya sanin su buba da kai na jiya yau tutiya ya ce fannin aiki gwarzo kaya galadi mandoka galadi mandokan Katsina baban gida Audullahi yan sanda na sara maka mai nasara mun gode maka Allahu na sa farko wahid sarkin nan da yau duniya sarkin da yau kaji zanni sannan kuma yayi gafiya shi ne ban dama na wake galadi ma insa kafiya galadi wando kan Katsina mai daraja an gode maka mai nasara mun gode maka Allahu da lo yarda da aminci gun manzan zira annabi sahabu da alaye na sadan komi yace sai su bi su duka wato jikokin galibi Allah dan su roƙo nake ƙarawa ASP ɗaukaka mai nasara mun gode maka baban gida Audullahi SP yan sanda yau ka ɗaukaka kai ne mutumin zaki koko in ce ma dai turmi sha daka galadi wando ka dan ka haskaka Katsinawa sai murna muke babban dan sanda mun tsara maka mai nasara mun gode maka galadi wando kan Katsina fata na aiji ai maka baban gida Audullahi yau dai ka zama gamji sha sassaka fati do setirwa da kana jirmi wata suke haka idan zancen waka ne Hassan Wazira yau ni ma na ɗauka duka mai nasara mun gode maka
taron mata yau dai sun kyale wata. Baban Aliyu mai alfarma ai kai ne turmi shadaka. Mai nasara mun gode maka. Shago filin nan mai da ya yi sofa dole magaje za su yi gudu. Giwa bukar daji ta kada lafiya sa'ar na har su yi gudu. Kada magaje can kasa kai ko galabi ma ka hau tudu. Galabi wando kan katsina sarkin katsina shi maka. Mai nasara mun gode maka. Ga gwamnan katsina Dalla ta Amina yau murna ya gwada. Ye murna da naɗinka baban gida Allah ya maka. Sai Dahir Mangal DOC shi ma murna ce ai a gwada. Sai Sanusi Buba na gaida kwamishinan 'yan sanda na Katsina. Yayin murna da naɗin fiyan shiga ladi mandokan Katsina. Mai nasara mun gode maka. Uwar gida zan gaida har zabinta sarautar mata. Mata kun yasfi ce zinariya da kin gara saura. Duk masu da keto Allah gabanki Allah baya. Mamar Halima kenan mamar Fatima mai alfarma. Mamar Aliyu Haidar dan da waziri ke ban girma. Mamar Khadija na zo har a gida kiman alfarma. Mama Ummu Kulsum ya Allahu ya kano dama. Mama Ummu Salma uwar gida fa sarautar mata. Mamar Hafsat kenan mai da ke na ce si baya. Ce uwar gida a wurin dokan Katsina wagiwa. Allahu ya barku yau makiya sai dai su ji haushi. Mai nasara mun gode maka. Zan gaida masoyan kasin yau murna da nadin baiwa. Baban gida Abdullahi kai ka zamji gun talakawa. Magajin gari na gaida har Jamilu kana alfarma. Magajin sarkin Katsina na gaida kai da hannun dama. Zan gaida sallaman Katsinawa Allah ya kare wa girma. Alhaji Mamman Infoti ne na yi baban girma. Sai jinjina wurin Aliyu ga dan uwan gogana. Aliyu dutsen amarin zane ke baban girma. Ga dan uwa na SP kun haɗa kai kun karo dama. Wadun mai so ya fure ku na tabbata da ya sha fama. Baban gida kai da Aliyu Allah gaban ku Allah baya. Na barka nan zan huta mai